Ana kuma gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da kwamitocin bibiyar aiwatar da shirye-shirye na bunƙasa ilimi a makarantu masu zaman kansu da take jawabi jim kaɗan bayan kaddamar da kwamitattukan babbar sakatariya a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano Hajiya Lauratu Adoɗiso ta ce ana sa ran 'yan kwamitin za su gudanar da aikinsu bisa dalilan kafa su domin samun kyakkyawan sakamako. Nasiru Yusuf Ibrahim ya haɗa mana rahoto. Baya ga shugabannin kwamitin masu sanya idanu kan yadda za a inganta harkar ilimi a jihar Kano wato KSEF, Hajiya Lauratu Adoɗiso ta kuma kaddamar da kwamitin da zai aiki tukuru don samar da dunkulalliyar manhajar da za a yi amfani da ita don kula da ayyukan makarantu masu zaman kansu a jihar Kano. Da take yi wa shugabanni da 'yan kwamitocin da aka kaddamar jawabi, Hajiya Lauratu Adoɗiso ta roƙe su da su yi aiki tukuru su ba wa mara ɗa kunya. Wayannan kwamitoci guda biyu, ɗaya kamar yadda na faɗa, na yi bayani akan cewa shi in an ce kwamiti na accountability ba wai yana nufin abin da ya shafi harkar kuɗi kawai ba. Duk mu'amalar mu, duk abin da za a yi, ana so mu zama muna da accountability ko muna da kamar in ce komai mu yi shi a bayyane. Kuma ya zamana mun tsaya mun ko menene tsakani da Allah bisa amana, abin da ake nufi da accountability kenan. So muna sa rai wayannan kwamitoci yadda ka ji yawan su, kuma kamar yadda SA ta faɗa, ta NGO ta faɗa, ta ce dukkanin wayanda aka zabo aka saka a kwamitocin nan mutane ne wayanda an testing din su an kuma tabbatar cewa za su rike. Ita ma da take jawabi mai ba gwamna shawara kan kungiyoyin cigaban al'umma Hajiya Yardada Mai Kana Bici ta ba da tabbacin gwamnatin jihar Kano na aiki kafada da kafada da kungiyoyin da ke aiki don kawo cigaban al'umma. Gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ayyukan da aka dora waɗannan kwamitoci su tsaya tsayin daka su tabbatar cewa sun gudanar da su kamar yadda aka tsara domin hakan ya cimma ruwa. Kuma babban al'amari shine samun inganta al'amuran ilimi musamman a matakin farko, wanda kowa ya sani cewa mai girma gwamnan jihar Kano a tsaye yake a kan kafafuwansa har da ya yi umarnin cewa a ba da ilimi kyauta kuma dole. A jawaban fatan alheri da suka yi Malam Awal na ofishin PAL da Malam Ahmad Sani daga kwamitin ilimi na masarautar Kano da kuma shugaban kwamitin al'umma gatan makaranta na jiha Alhaji Tijjani Haladu Baraya sun shawarci 'yan kwamitin da aka kaddamar da su ba wa mara ɗa kunya. Tun da farko shugaban ofishin PLAN a nan Kano Alhaji Umar Lawan ya ce ana sa ran 'yan kwamitin za su yi aiki tukuru don tattara bayanan da za a tunkari masu ruwa da tsaki da su domin neman ɗaukinsu akan ayyukan da za a yi a bunƙasa ilimi a jihar Kano. An zaƙulo 'yan kwamitocin ne daga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ke da alaƙa da ilimi da malaman manyan makarantu da 'yan ƙungiyoyin cigaban al'umma da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ERTV. An gaida Nasiru.